وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaita cewa satakunu fitanu alqa'idu fiha khairun min alqa'im wal qa'imu fiha khairun min almashi wal mashi fiha khairun min as-sa'i. A yau Maulana Sheikhul Islam Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, shugaban babban majalisar fatawa ta Nigeria, shugaban majalisar musulunci na Nigeria, zai karantar da mu menene wannan fitina, wasu hanyoyi ne hanyoyin guje mata, kuma in har sun faru a cikin al'umma menene ya kamata ya wajaba ga al'umman musulmi su aikata don ƙalubalanta ko fuskanta ko guje ma wannan fitina. مولانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai maganganu a darussan da suka wuce akan wato haɗin kan musulmi da kasancewar al'umma ta musulmi idan ta yi gamuwa, wato Allah Ubangiji zai ba ta wata siffa na musamman, shine kiyayewa daga kuskure. Idan dai sun yi ijima'i, to lallai ijima'in su nan gaskiya ne, saba mishi kuma laifi ne ga musulmi na kwarai. Yau za mu yi magana kan fitunu waɗanda za su fuskanci musulmi a cikin rayuwarsa, fitunu da bid'o'i da son zuciya da zai sa mutum ya bar ƙa'idar addinin musulunci ya fada cikin abin da ya saba ma addinin musulunci. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wato wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Nan aya Ubangiji yana ce ku tsoraci fitinar da idan ta taso ba za ta keɓe waɗanda suka aikata laifi kurun ba, a'a za ta zama wato ruwan dare ne ga kowa da kowa, don mutumin da yana da hannu a ciki da wanda ba shi da hannu a ciki, duk Allah Ubangiji zai sa ya fada cikin wannan bala'i. Gobe a lahira kowa zai tashi bisa niyyarsa, kuma Allah shi mai tsananin uquba ne ga mutumin da ya ga ana barna baya hanawa. Saboda haka ka gani idan tarayya na jama'ar musulmi yana nan kan hanya, sai aka samu 'yan tsiraru kaɗan suka tashi na barna, aka bari har barnan nan ta yi girma, to duk lokacin da sakayyar wannan abu ya sauka zai shafi kowa da kowa, wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba. Ubangiji yana ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa an hukum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran min an-nasi lafasiqun. To ayoyi dai suna da yawa, a takaice dai suna da yawa kan wannan masala. Za mu gama da falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Nan Allah Ubangiji yana ya mana gargadi waɗanda suke saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin da ya zo da shi daga Allah, da su ji tsoro kada wata fitina ta same su ko kuma azaba mai tsanani ya same su. Malamai suka ce fitinar da ake nufi a nan ita ce fitinar ridda, mutum ya fada cikin abin da zai warware kudurin shi na imani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. To anan kuma Ubangiji yana ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato hanyar da shi ya zo da shi bisa aqida, ya zo da shi bisa ibada,
ya zo da shi bisa mu'amala, ya zo da shi bisa barin duk abin da aka ce kar a yi, kar aikata, ya zo da shi a bisa uƙubar da za a yi wa mutumin da ya keta hurumin addini. Wannan shine tafarkin Allah da yake ku bi shi, wala tattabi'u subula, wato ku bi tafarkin ubangiji ko kuma hanyarsa ku bi ta, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi ƙananan hanyoyi don su raba ku da tafarkinsa. dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya yi muku wasiki da wannan saboda ku samu hasken takawa wadda zai karfafa mutum akan ya tsaya akan addini tsayuwa na kwarai. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بين يدي الساعة فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا القاعد فيها خير من القائم والماشي فيها خير من الساعي فكسروا قسيكم وقطعوا أوتاركم واضربوا سيوفكم بالحجارة فإن دخل يعني على أحد منكم فليكن كخير ابني آدم. a takaice a nan maza Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana gargadi cewa da kwai fitinu waɗanda za su taso ma al'umma can gabanin kiyama, gabanin sa'a, wato fitinu ne daki-daki baka kirin kamar duhun dare. Sai ka ga mutum ya waye gari mumini, kafin dare ya yi ya kafirta, ko kuma wato dare ya yi mishi musulmi mumini kafin gari ya waye ya kafirta. Ma'ana dai gari ya waye yana nan kan aƙida ta ƙwarai, yana kan hanyar sunna. Ya samu wasu kuma ƙungiya suna nan suna ta ɓarna, sai ya zauna ya saurari abin da suke faɗa, kamin dare ya bar addininsa ya zama kafiri. Haka kuma ko da dare ne ya yi sallar isha a masallacinsa tare da jama'ar shi, ya tashi ya fita da gidan ya samu wasu abokan hiran kirki, sai Allah ya kaddara fada cikin hannaye waɗannan wai suna wa'azi suna kira zuwa Allah. A nan ya zauna ya saurare su kamun ya tashi duk aƙidan da ina kanta ta warware ya bar addini. Irin wannan fitina idan ta taso, to lalle wanda yana zaune yana binta ya fi mutumin da yana tsaye yana binta. Wanda yana tsaye yana binta a wuri guda ya fi mutumin da yana ta tafiya a cikinta, yana zirga-zirga a cikinta, yana yada ta a cikin mutane. Wanda yana yada ta ɗin ma gaskiya ya fi mutumin da yana ta gudu da ita ya je nan ya je can don dai wannan fitina ta gama halin da ta gama musulmi. To halin da muke ciki yau idan mutum ya duba ta kusan wannan, sai ka ga kana nan kan aƙidarka, ka san darajar wato alƙur'ani, ka san darajar ubangiji a zakatan mutane, ka san darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da matsayin da Allah ya bashi. Nan da nan ka saurari wani mai wa'azi ya kawo maka zancen cewa shi annabi ma ai kamar kowa ne, annabi da kowa ai dukansu daidai ne, kuma annabi ai ba za ka nemi albarka a gunsa ba za ka nemi Allah ya baka albarkacinsa ba, ko abin da ake faɗa ba. To irin waɗannan abubuwa su ne za su tura mutum har ya je faɗa a cikin manya-manyan abubuwan da za su warware addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan yake inda irin wannan ta taso, kana da kibiya to ka karye, ko kuma kana da wato dai har wa yau kibau suna tare da kai, ko kuma igiyoyinsu na kibiya din nan su ma ka kakkarye ko kuma ka yayyanke. Sannan kuma in kana da takobi ne to ka karya shi a bisa duwatsu, kar dai wato ka shiga cikin wannan fitina. Abin nufi ba wai ka zauna afka maka ka halakar da kai ba, a'a, nufi a nan irin waɗannan fitinu idan sun tashi to ka nisance su,
in kana da hanyar magana a cikin su karka sa baki, in kana da hanyar ka aboci wani abu a ciki ko kuma ka aikata wani to karka aikata, ka keɓe kanka a wani wuri ka zauna. In ma kana da wani iko to tun da ikon baya amfani ka riƙe don kanka, ka zauna nesa da waɗannan fitinu. Sannan kuma ba ana nufin kai mumini kana gani ana taɓarna, kana gani ana taɓata addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ai ina ruwana, ni na shiru ina ruwana da halin mutane su halaka mana. Da wannan ba daidai ba ne. Ka tashi ɗaya gwargwadon Allah, da gwargwadon abin da Allah ya baka na ƙarfin ilimi fa, ba ƙarfin jiki ba ne. Gwargwadon abin da Allah ya baka na ilimi ka yi ƙoƙari ka kashe wutan nan ta fitina. Muawiya bin Abi Sufyan yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul إنما بقي من الدنيا بلاء وفتنة وإنما مثل عمل أحدكم كمثل الوعاء إذا طاب أعلاه طاب أسفله وإن خبث أعلاه خبث أسفله. معاوية بن أبي سفيان الله يرتقى شيء بابنسا ياتي ناجي منذ الله صلى الله عليه وسلم yana cewa abin da saura daga duniya ba komai sai bala'i da fitina. Misalin aikin ɗayanku a cikin wannan zamani, wato zamani mai zuwa kenan, ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuma zamanin wato ba sahabai manya ba ƙananan sahabai ba tabi'ai ba. Dama waɗannan zamuna guda uku, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, waɗannan babu. To duk abin da yazo bayan su to wannan fitina tana nan a ciki. Yace aikin ɗayanku kamar ƙwarya ne a cikinta, wato wani abu abin da yake cikinta na sama, mata abin da yake bayyana mutane suna ganin nan ya yi kyau, ƙasa ma yana da kyau. In kuma na waje ɗin nan bai yi kyau ba to ƙasan ma ba mai kyau ba. Misali, halayen da musulmi, yadda musulmi Allah ya so ya jagoranci duniya, komai nasa ya zama musulunci, kudurin shi musulunci ne, ayyukansa da yake yi da gababu musulunci ne, alƙawura da suke tsakanin shi da mutane duka musulunci ne, halayensa lokacin da yake banta shi kadai tsakani sai da Allah musulunci ne, lokacin da kuma ya haɗu da jama'a shi ma musulunci ne. Wannan shine abin da ake bukata. Ya zama malami ne wajen karantar da mutane, to ya zama karantarwa ta musulunci ne. Memba ne a parliament, to ya zama na shi ma haka yana kwatanta musulunci cikin duk wani ra'ayi da zai faɗa, duk wani abu da zai faɗa. A cikin musulunci babu cewa bari in yi abin da na ga dama daga bayan gyara, babu. Don baka lamince daga baɗin nan yaushe za ka rayu har ka kai lokacin da kana faɗa na dogon burin nan har ka zo ka gyara, kuma ka laminci cewa kai lafiyayye ne, to ya ce maka kana iya samun daman tuba? Da kowane lokaci za a zo maka da wani abu wanda ya dace da son zuciya. Saboda haka musulmi kamata ya zama lalle shi musulmi ne cikin duk harkokinsa. To amma in ka lura yau halayen da musulmi suke ga ƙasa ta musulmi, shugaban an rantsar da shi, musulunci bai san wata rantsuwa ba sai dai rantsuwa ta yamin, wato rantsuwa da Allah, ko ba ka ba? Ana rantsar da musulmi ya yi rantsuwa cewa shi zai aikata duk abin da ƙasa ta bukata, zai biya ma duk jama'ar ƙasa abin da suke so na aminci da na adalci da na yin gaskiya da kuma musharaka cikin arzikin ƙasa, ko ba haka ba? Shin ana iya yi a zamaninmu na yanzu? Ko ma shi shugaba yana so ya yi sai kaga kowa tashi fuskarsa sai ba a yarda da shi ba, yana kuntata wa mutane, ko ba haka ba? In kuma shi shugaba ya yi shiru to dama abin da ake so kenan, sai a yi taɓarna. To waɗannan halaye duka wato
su ne muke fuskantar su a cikin rayuwar mu ta duniya. Duk in ka lura daga lokaci zuwa lokaci sai ka ga ƙarfin musulunci a zukatan mutane na raguwa, ƙarfin daular musulunci ma a cikin ƙasashe tana raguwa. In ka lura yau da duba al'ummar musulmi, muna da yawa, muna da ƙarfi, watakila arziki ma mun fi sauran mutane, ko ba haka ba? In mu duba abinda da Allah ya taskace wa mutane a Gulf ko kuma Saudi Arabia da sauransu, arzikin da Allah ya ba su yafi na kuwa. Kai Najeriya namu din ma menene ya gaza mana? Mun gode wa Allah, abubuwa da yawa muna da su. Allah ya taskace mu da abubuwa da dama, abun noma, abun haka ma'adinai, duk dai muna da shi, ko ba haka ba? To amma idan ka zo za ka faɗi gaskiya, shin yaya muke kwatanta addinin musulunci da ayyukata umarninsa da bin ka'idojin da annabi aje? Haka mun yi daidai da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mun yi kusa ma da nasu? Ba. Saboda haka Allah ya yashe mu, Allah ya karfafa. Maulana, kun yi mana karantar da mu hadisi yanzu a baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bayna yaday sa'ati fitanan ka qida'il laylil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Shin wannan hadisin ya zamu yi mu guje ma a karatun da kuka yi mana a baya na fitinan takfir, wanda kuma kuka ce mana shine mafi girman ma fitina a cikin waɗannan fitintunun, yanda mutane za su zo kada su rika amfani da zahirin irin wannan hadisin wajen yawaita kafirta mutane, ko za a nunar da mu zuwa ga fitintunun da za a iya kiransu suna nan cikin abin da za mu zo a kansa. Shi dai gaskiya, wato batun kafirta musulmi abu ne wanda yake Allah baya so. Musulmi Allah Ubangiji ya haramta maka kafirta shi, shine addini shi. Wayannan kulliyat al-khams, mas'aloli manya-manya guda biyar, dukkan al'ummu sun yi gamuwa a kansu, dukkan annabawa Allah ya aika su da su. Na ɗaya, girmama addinin musulmi, ba za ka kafirta shi ba. Na biyu, girmama jinin shi, ba za ka zubar da jininsa a banza ba. Na uku, Allah ya ba shi hankali, da hankalin nan ne ya kallafa shi da ayyukan ibada, ya aza masa abubuwan da zai yi na ibadarsa. Hankalin nan bai kamata ka bata mishi shi ba ta hanyar bashi kwayukan maye da sa maye da sauransu, duk waɗannan Allah ya haramta. Abu na fudu shine irdi. Kowane musulmi Allah ya bashi mutunci, ya bashi hurumin mutunci, abin da ya shafi kanshi, iyayen shi, iyalan shi, duk da abin da ya shafe shi ba za ka kage wani abu na ƙarya ka aza masa ba, balle ma tuhumarsa ko kuma zagin shi da abin da Allah baya so, kamar su zina da sauransu, wato ɓata irdin mutum. Sannan kuma nasaba ta shiga a cikin wannan. Sannan dukiyar da Allah ba shi, duk dukiyar da Allah ba musulmi baya halatta wani ya taba wannan dukiya ba tare da izinin shi ba. Wayannan abubuwa guda biyar, wato addini da rai da sannan hankali da irdi, wato nasaba da sauransu, da kuma dukiya, baya halatta mutum ya taba su, duk haramtattun abubuwa ne. Akwai abu na shidda wanda shi wato abu ne wanda shafi siyasar al'umma, ba wai cikin waɗannan abubuwa da mutum zai aikata su kaɗai ba, kamar shi ne ya ɓarna a ƙasa, ka gyawa mutane wani ƙuduri, wani ƙuduri na ɓata addini. Ubangiji yana ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. وهكذا wannan shine
ɓata yanayin ƙasa. na'am, Environment ɗin da musulmi suke ciki bai kamata ka ƙago wani abu sabo wanda zai zo ya ɓata halayensu ko ya ɓata zamansu. Duk wannan Allah ya hana. Wanda zai yi haka Allah ya bayyana cewa ga hukuban da za a yi masa, an yuqattalu قتلوا أو أو يصلبوا تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. نعم ko a karkashe su ko kuma a tsire su ko kuma a yayyanke gaɓaɓunsu a jirkice, wato hannaye da ƙafafu a jirkice, نعم ko kuma ɗauri na rai da rai shine au yunfau min al-ard, ko kuma a kore su da ƙasa. Ƙasar ko ina sun tafi barna za su yi, nufin su shine aje su wani wuri kuma a rufe kofa a kansu. نعم Ba za a bar su ba sai dai in tuban ta bayyana sosai. نعم To irin waɗannan abubuwa duka sun shafi wato darajar musulunci. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahadukum. نعم Idan dai mutum ya gaya ma dan uwansa musulmi kafiri, نعم to ɗayan da ya zama kafiri. نعم Da yake wanda aka gaya masa din yawanci ba zai zama kafiri ba, نعم wanda ya faɗa ya zama kafiri. Kuma yana cewa duk abin da zai kawo mana kafiri baya so din nan, ina ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba. نعم Nan yana ce kada fa ku koma bayan na barku نعم ku zama kafirai, نعم sashen ku yana kashe sashe. نعم Ashe kashe musulmi ba dalili, نعم wani abu ne wanda yake zai kai mutum نعم ga kafirci. نعم Allah dai Malana muna da ragowar minti 5, za mu san cikin abin da ya rage na wannan mintuna 5 ko karantar da mu a